fassarar mafarki da dauɗa ko kuma mu ce datti wanda ka sani dai, to idan kai mafarki jikinka da datti ko kuma tufan jikinka da datti ko kuma datti ya shafa jikinka, to alamu ne na cewa fa za ka sha wahala, za ka haɗu da wahala, wani babban matsala ko wani ƙalubale zai fuskance ka a cikin rayuwa. Don haka daga lokacin da ka mafarki da dauɗa, to ya ka fara shirye-shirye da kuma neman tsari ga Allah subhanahu wata'ala, domin Allah ya tunkuɗe maka wannan kaddara. Amma idan kai mafarki wannan dauɗa bayan ta shafe ka, ka wanke shi ko kuma ta goge daga jikinka, to alamu ne na cewa wannan abin da ya same ka ko kuma da zai same ka na wahala, so zai zo ya kwaranye ya koma ba wahala ba, ko kuma ita wahala din kankanta kankanuwa ce ba mai girma ba ce. Wannan channel namu mai suna ASJ Tama TV, ku ci gaba da bibiyan mu a cikinsa, sannan ku danna mana subscribe, kuma na like, kuma na comment, kuma na share din bidiyon mu domin samun tarihin addinin musulunci da tarihin addinai mabambanta da labarai masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. Ni ne naku a koda yaushe Ahmad Salisu Shama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.